Saboda lokacin da na yi waƙar ina tunanin kamar waƙan sai a hankali ba ta samu karɓuwa ba wajen al'umma, sai kuma bayan na yi waƙar sai na ga mutane suna yawan son waƙan sosai fiye da kusan waƙoƙin da ne a baya a lokacin da na yi ta. Hakika to wannan abun ne ya bani ƙarfin gwiwa har ma na ce to zan mata bidiyon waƙa, kuma cikin ikon Allah ya bani dama na yi mata hakika na yi bidiyon ta. To za ka yi mata mana baiti ɗaya masu kallo su ji? Fati Fatimatu 'yan mata, Fati sarauniya, kin sace zuciyata, Kati Fati Fatimatu, Fati sarauniya, ke ce zinariya. To masu kallo na san masu Fati Fatimatu 'yan mata, Fati sarauniya, ke ce zinariya, kin haska zuciya. Fati Fatimatu 'yan mata, kin zama sarauniya,